batun kayan nan kana ganin za su gyaru kuwa? To gaskiya Allah ya yarda kan suna gyawa, Allah ya yarda da dalaka suna gyawa don na duba su matsalolin su ba su da yawa haka. Amma ina tunanin samun kayayyakin nan sai an kai Sokoto don yana buƙatar transformer da wasu abubuwa da sun ka kone ciki da resistor in babu su bai yi sai na kai Sokoto na je na samu su. Ok, to ya bayyana matsala ran me za ka je Sokoto? To ran kasuwan Sokoto yana ga ran talata ne. Ran talata zan kai Allah ya yarda. In za ka je sai kuma magana. Zai maka 20,000 ake sai da komai kayayyakin. To ya bayyana matsala. Duk lokacin da ka tashi sai ka nemi. To sai na tashi zan faɗa ma yana duk da ran talata dai zan wuce sai ran Monday in ɗauka ran talata sai kawai na wuce. Ah, wai kira ni. Oh, Chinedu. Hello? Chinedu, how far now? Dey things just dey somehow. I go market last week and they no get things for market, things cost. I don't get the amp. Na 18,000. I don't get am. The dey okay na original. But no be complete set o. E no come with theater. Okay, no wahala. You go transfer the money. Na 20,000 you go transfer plus my transport. You know say I no get time for go and come. Na direct money I need. Okay, no wahala. I go send the picture for you for WhatsApp. I go send am. If I don't send am, you go see am. Na 19 you go send. Send 20 now. Wetin I wan use 19? Do I dey like this? Okay, no wahala. Na later. Help me greet your brother. Ima help me greet him. No wahala. Yeah, bye now. Bye. Later we're gonna talk. Bye. Assalamu alaikum, barkan ku da warhaka. Barka ka da Alhaji Abu ina wani. Lafiya kalau. Da Allah SB ina son yi magana da kai ka bani minti biyu. Ok, to ya babu rama. Ina zo da Allah. Okay, they come abi. Dama akan maganan nan ne da muka yi akan Alhaji Sani Kala zai turo min da 300,000. To ya turo ya ce yaron nan ya tura min bai tura min su gaba ɗaya ba. 250 ne ya tura min. Madadin 300,000. Kuma gaskiya ban ji daɗi ba, amma na zo ne in same ka don na ga kai amini shi ne na ce bari yanzu in same ka kawai yaron magana don gudun wata matsala. Gaskiya ka yi tunani da baka je ka samu Alhaji Sani kamar wannan magana ba, amma babu damuwa kuma zan samu yaron in miki magana kuma insha Allah za a cika masa roƙon. Wato shi ne abin da ya sa na kira ka. Alhaji Abu ya zo gurina ya ce min sun yi magana da Alhaji Sani Kala zai ba shi kuɗi 200,000. To Alhaji Sani Kala ya kira ka ya ce ka tura ma Alhaji Abu 200,000. Sai ka tura wa Alhaji Abu 250. Ya so ya je ya sami Alhaji Sani Kala ya mai wannan magana, amma gudun abin da zai faru tsakanin kai da Alhaji Sani Kala ya sa ya zo durina ya kira ni ya gani wannan magana. Shin ko me yasa kai haka? Dama akan wannan maganar ne ka kira ni? To bari in gaya ma wata magana. Ko shi Alhaji Sani sai ya sani abin da idan ku ga dama ku je ku gaya mishi, idan ku ga dama ku kale shi. Kai ni wannan yaron zai gama wannan magana sai ai shi kenan.
Barka da aiki. Barka dai Alhaji Sani. Ina aka fito ne? Alhaji Sani ina aka fito ne? Na fito ne wajen wata shinkafa ta wadda nuka tunani kwanakin nan za a fara yankanta. Wai Alhaji Sani mutum magana ne da na ji ana faɗi shin da gaskiya ne kuwa? Kai dai Malam Tanko ka bawa ga magana. Jita-jita ɗaya ne irin na mutane. Amma idan lokacin sani ta yi kowa zai sani. To yayi Alhaji Sani kala Ubangiji Allah ka sa mu dace. To yayi Malam Tanko na gode sai an jima. To yayi Ubangiji Allah ya sa mu yi lafiya. Sai an jima. Alhaji Abu na je na samu siniya da wannan magana amma gaskiya maganar da ya gaya min ban yi tsammanin zai gaya min wannan magana ba saboda har kokarin yayi ya ci min mutunci. To yanzu kana ganin SB menene mafita? Gaskiya mafita guda ɗaya ce nake tunani sai dai in Alhaji Sani za mu je mu sama mu gaya mai wannan magana. Yanzu kana ganin madadin mu je mu same shi me zai hana mu kira shi ta waya? Gaskiya kan haka ya kamata. Gaskiya Iro abin da siniya ka yi bai kamata ba, duk da Alhaji Sani ya yarda da shi sai ya ci amanan shi. To ka diba fa iya Alhaji Sani ya baki 300 ya tura mu Alhaji Abu mai kamar sai da ɗaya dubu. Gaskiya ko idan haka ne ya kamata mu je mu same shi mu ba shi shawara tun da kaga muna tare. Hello, SB. Kaunar kina raina tabbas masoyiya zan baki ruwa kuna shige kunci inda ki zo garan zan bar damuwa. Kaunar kana raina tabbas masoyi zan baka ruwa kuna shige kunci in har ka zo gurin zan bar damuwa. Kaunar kina raina ke ce ganin idanuna dare zuwa rana ke ce cikin mafarkina ki kama hannuna karki batu na ban kwana garin kisashi na shine abin da zai ɗebe damuwa. Kaunar kana raina tabbas masoyi zan baka ruwa na shige kunci in har ka zo gurin zan bar damuwa. Ka yi zance wanda zai sa rai natsuwa zuciyata kai kadai ke bata ruwa ni da sanka mun riga mun yi shakuwa ka kama hannuna abadan da ni da kai ba ma rabuwa. Na ji daɗi a zuciyata na gode sahibata sanki ya zamo min kodaddi kin daga ni fage na so na zan bar ni da ke yau mun zamo kamar ɗani da uwa. Kaunar kana raina tabbas masoyi zan baka ruwa na shige kunci in har ka zo gurin zan bar damuwa.
ce ta kalle ka. A zuciyata ni fama nake da kishinka. Kana cikin raina kai ne ka zama jin daɗin rayuwa. Kwalliyarki ke sanya raina yayi fari, soyayyarki ta zamo garan ɗaya alfahari. Kin zamo zara sama hasken ki ke haske gari. Sautuka naki su ne suke yawan sabin natsuwa. Na yi murna samun masoyina yau wajen kure. Ruwa da iska ko kudun dare ni zan jure. Na fahimta dukkan hawayen ido na ka share. Kana a raina kai ne ka zamjin jiki na da ruwa. Ƙaunar kina raina tabbas masoyiya zan baki ruwa. Kuna shige kunci inda ki zo garan zan bar Ni damuwa. ma ƙaunar kana raina tabbas masoyi zan baka ruwa. Na shige kunci in har ka zo gurin zan bar damuwa. Ni ma ƙaunar kana raina tabbas masoyi zan baka ruwa. Na shige kunci in har ka zo gurin zan bar damuwa.